Allah bai ne Alinu ne yake kira aikin sa ne na alaka Salamu alaikum. A'a. Yalla bai ya gari. Ya gari. Wallahi na ga tun da kake ta mun fulashi. Ko kuma wallahi tallahi ban dauka ba sai yanzu. Na san dai ba wani abu ne aikin ka alaka. Ka je ka ji da dadi. Wallahi. A to kaga lawan namu lawan Umar Hajji ba wallahi in so zamu sai kuma mai shadda da yake zai dan jarida. Wallahi yanzu kenan ba ka samu damar yin alaka ba kenan. A gaskiya tsakani da Allah yana sa ma lokaci wallahi dan wallahi ni ba dole da baki da guga koya mana wallahi lalla bai shi fa laban nan da kake baban kowa ne ya kamata a ce a tsayar da na kowa a yi masa gaba ɗaya na san shi yalla bai Mr. Zakin kenan ko shi ma sai ya samu